wato har da ya tashi duniya ba za mu taɓa hankali ba. Kallon da ake mana na almajirai mabarata marasa hankali marasa tunani jahilai da kikai kullum dai mutanen arewa dai za mu ci gaba tafiya haka idan duniya. Idan har za mu fito mu ci gwamnati ta gaza ta kasa protecting lives mu da dukiyarmu da jininmu da arzikin ƙasarmu mu faɗa su kasa sauraron mu kuma yau sai a gama muna tallata su yau sai a gama muna kare su yau sai a gama muna cewa waɗannan shugabannin sun cancanta suna da kaza muna confusing din mutane sai su kasa gane wace gaskiyar muke da ita wani sakon muke so mu isar sai su kasa fahimtar wani shugabannin muke magana a kai. A'a duk mai cikakken hankali ya riga san cewa kawai gwagwarmayar mu yawanci mu ta ma Northern Nigeria ta ƙarya ce. Ya zamu zunguruwa ne ya zamu zunguruwanci ya dan bamu da ya bamu sai mu daina magana a kansa sai mu koma mai fatsa irin wannan al'umman ne mu. In ga jahili ya daga waya yana magana so yake honorable wani da senator wani da governor wani ya notice din sa a kira shi a bashi babur ko a bashi kuɗi. In ga bloggers suna magana a bullying ƴaƴan mutane suke da matan mutane ko dauko wani trend na shirme. Daga influencers suna magana ne akan wani tumasanci da wani hauka da wata wadda ta yi wani kuskure da wani wanda ya wani kuskure ko wani celebrity ko wani sanannen mutum. Idan ga mawaka suna buɗe baki suna zance suna surutu sun zo yaban wanda suke tunanin cewa zai ba su ne ba wanda suke da kini akan sa cewa zai tabbatar da kare dukiyarsu da mutuncinsu da darajarsu. Daga malamai suna babatu suna ta surutu bata gifta ta gaban su bane ba ban ce duka ba akwai wasu masu hankali masu tunani wanda Allah ya yi su suna da cikakken kwakwalwa. Look at what happens in Maiduguri. Honorable mutane masu daraja masu sanye da kayan sarki sojoji nawa aka kashe. A Najeriya yau fa bandit dan iskan da bai da amfani ma zai iya kashe mejo na soja ya zauna lafiya. Zai iya kashe captain na soja. Zai iya kashe awo ya zauna lafiya. Which is army warrant officers. Ya kashe private ya zauna lafiya. Ya threaten din gwamnati. Ya yi na shugaban kasa ya na gwamna. Ana kallon shi. Wanda ya daga waya ya bidiyo ya faɗo din shi ya zagi cin mutunci ya taba gwamnoni ya taba sarakuna. Barawon daji haka dan boko haram ya haka. Amma da wani karamin yaro zai dan daga waya ya wani nasiha ko wani malami ya wani nasiha sai za a ce a kama shi a rufe shi. Shugabannin namu ga sanan ga kamannin su irin tunanin mu gare su da Allah ya tashi ba mu shugabannin sai ba mu masu irin tunanin mu. Idan kuna so a saurare ku in kun yi koki a saurare ku a san ku da kalma guda ɗaya da tsayuwa akan kalmomin ku. Akwai amount ɗin kuɗin da za a ba ku iya rikicewa amma wani amount ɗin kuɗin da ake bayarwa wanda bai wuce kuɗin da zaka dauka kai ma kai yaro kyauta da shi ba bai wuce kuɗin da zaka dauka kai wani kyauta da shi a rayuwa ba sai a baka sai ka zo media sai kai ta surutu mutanen da suka gaza kare rayuwarka a lokacin da ake kashe mutane ake zubda jinin mutane ake wulakanta mutane su they are busy trying to win the elections. In sun je cin state din ne ma suke su mai da gwamna ya zama dan party din su sun je wancan state ne ma suke su mai da gwamna ya zama dan party din su. Opposition parties da suke da suna abokan ada kokari suke su musu bakin fenti su fente su kama su daure su. Ana creating kungiyoyi na banza da rawofi na shirme na mahaukata. Ana saka mutane a ciki ana raba tabarma ana ba ku taliya da shinkafa a hannu amma da kuma barata lauta matsiyata marasa hankali dan banda dakiki wanda aka yi nakuda sa sai kan sai bugu da gado ba wanda zai I decided how to speak no matter what it happens zan yi magana ne akan ku wallahi inda irin wannan tunanin namu muke tafiya na mutanen Arewa ba wanda zai muke ba wasu dakikai mahaukata wanda kwalwarsu suka ci kai ya ma ƙara da cin kai wanda aka yi naƙuda satsi aka sako su kansu ya bugu da gado muke ba su dama suna bulle suna dangano da wani zero talent su haukata na shirme wanda ba su da hankali a cikin talent they doesn't even know what to do zai zo su mana kudin gora su ce maroka
since you know me in your life ka taba jin naje na begging wani ya bani naira 5 muna respecting kowa da kowa za mu hira da kai sai mu respecting ɗinka za mu chatin da kai sai mu respecting ɗinka mu ce maka ranka dade mu ce maka ba dan muna tsoron ka ba dan kana da abin da zaka ba mu ba tallata mana su influencers din mu suke tallata mana su bloggers namu suke tallata mana su mawaƙan mu suke tallata mana idan mutanen kirki masu mutunci masu daraja sun fito ku ci mutuncin su ku wulakanta su ku tozarta su ku ce bai kamata su siyasa ba a kun fi son kulli in iska marasa mutunci wanda za ku je ku yi iskanci su dauki kuɗi su baku haka ake wa yan kudanci ko za a ba su wani ba titi ake fitowa ba su a Arewa because mutum ba zai je gama ya post degree nashi ya second degree nashi ka zo kana ɗauka shi a titi kana mai da shi mabaraci mahaukaci ba a mu har yanzu kwakwalwarmu da tunaninmu na mahaukata ne na rashin hankali ne yau mun ce sun gaza sun kasa idan sun gaza sun kasa me yasa kuke tallata su idan sun gaza sun kasa me yasa kuke musu campaign idan sun gaza sun kasa me yasa kuke cewa a yi su magana fa ake ta insecurity a cikin kasa behind any fucking damn single motive na rayuwa in baka da security baka da rayuwa idan ana magana yanci kaji yanci a aljihunka kaji yanci a rayuwarka mu yan arewa ne kuma mu ba wulakantattu bane ba mu ba dakikai bane ba mu ba jahilai bane ba waɗanda suke sai da kimar mu da mutuncin mu da darajar mu da martaban mu sune dakikai sune jahilai su da kuke kalla a matsayin jagororin mu na arewa a matsayin malaman mu a matsayin abokanan mu a matsayin bloggers din mu a matsayin influencers namu a matsayin celebrities namu ku yan siyasa da kuke kallon su kuke jin su a cikin simu campaign su ne gurin ku domin su suka karba aboku su suka ci kudin ku su suka ci kayan ku amma mu da ake ba ake kanta muna nan har yanzu da akan bakan mu muna kuka a gare ku muna ga muku da mu cewa ku tsare da dukiyoyin mu ba zai yi in iska suna daga waya suna yin abin da suka dama ba ku kuma kuna nan kuna zaune da mun fito da hakikanin cikin damuwa